turo mu ba. Irin ƙungiyoyi nan ne masu zaman kansu da suke taimakawa al'umma, shine taimakon wata baiwar Allah da ake kiranta da Walida Atiku, ita ce ta ba da kayan abincin nan tare da haɗin gwiwa da Today's Life Foundation, gidauniya ce ta Hajiya Mansura Isa, shi ne a sannan kuma a ɗan muku ‘yan faɗakarwa kamar yadda kowace ku take ji a gidan rediyo ko ana ta cewa a rinka ɗan ba da tazara tsakanin mutane ko a daina shiga cunkoso ko kar a rinka atishawa a rinka face-face da tofe-tofen kaji a cikin mutane ba saboda murar da ta shigo kwanan nan ba kun ji ana ta faɗa ko a garuruwa abin ya ɗan shigo birni ko to shine aka ce mu ma mutanen da muke wajen gari dole mu san da wannan abin tunda muna kashe kuɗi ko kuma duk wanda yake da wannan matsala inda ya taɓa kuɗi aka zo aka siya kaya aka ci kasuwa aka yi siyayya kuɗi ya rinka kewayawa a cikin unguwa ko kuma za mu samu ko to shine aka ce to ku tabbatar yaran mu suna wanke hannu manyan mu suna wanke hannu da ka taɓa abu ka tuna au ashe fa na taɓa kaza bari na wanke hannu annoba ce wacce ta sauko daga Allah sai addu'a ake kai Allah ya kawo mana sauƙinta babu wai baya sun sani duk suna ji a rediyo amma mutane suna ta cewa ƙarya ne don ba a ganta ba ita fa ba a ganin ta lokacin da aka yi yayi inna uwa su ana ganin inna da inna ta rinka shanye kafafuwan